ya wajibi ya sharadin Allah mai kurkun kai da Allah yake su hali a kan gaba wani gaba arba'in ya dawo silu mai gamban sake gaba isa sai wa kaunuka da ɗan malali ba zai barka ba shirya da kai almutu ba mai tsoro a kare imamu imani bai shige shi ba na zaɓe ka kora rayuwa ko mutuwa ni ba zan barka ba arba'in da dawo silo mai ɗan sake ta ba Bye.